Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma na faɗin duniya, ga wata channel mai suna Sarauniya Hausa TV. Sarauniya Hausa TV, TV ce wanda za ta dinga suburbo muku wato Hausa Nobel da ɓangaren labarai na duniya wanda ya danganci al'amuran duniya da al'amuran da abin da yake faruwa a faɗin duniya. Kar ku manta a danna mana subscribe, kana a danna mana like da share. 'Yan uwa na faɗin duniya maza da mata, a yi wato ɗango a zo a saurari wannan channel ɗin, domin channel ce wadda aka ƙirƙire ta domin ku, wadda kuma za ta dinga kawo muku labarai da labarurruka na ɓangaren wato Kannywood da ɓangaren kuma littafi na Hausa Novels. Hausa Novels littafi ne wanda zai dinga ba ku labarurruka masu daɗi da labaran da za su faranta muku rai. Kada a manta a gaya 'yan uwa na faɗin duniyan nan wannan channel taku ce, domin ku muka ƙirƙire ta, domin ku muka yi ta, domin mu san cewa 'yan uwa na faɗin duniyan nan kuna son wannan channel ɗin. A yi ɗango da sauri da rarrafe da tashi a gaya wa 'yan uwa da mata da maza a yi mana wato bikin danna subscribe, domin za ta dinga kawo muku Hausa Novels insha Allah ba da wani daɗewa ba. Assalamu alaikum.